Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam huta ake yi? Kin dawo? Na dawo malam. Sannu. Malam ka gaji. Ke ce kika gaji tun da kike yanzu gida wani gida ina zo ina hutawa. To haka ne kuma gaskiya ne. To ai da ka je ka dan kwanta ka dan huta. Amma akwai wani abu ne ko? A kamar na me? To na ga yanzu shekaru nawa kuke tsakanin mai ke da wani kice min salamu alaikum ki shigo gida ko kice min ina wani sai yau. Haba malam. Ai yau da kullun ta wuce wasa. Kullun nike nan in ta hayaniya kamar hayaka ga kamar karya. Ba malam. Yanzu Allah ya kuri ba da ban da kawai bukatar ki. Wallahi ba wani bukata. Wallahi ba komi. Tsaraba ce ma ni na zo maka da shi. Wa? Wai kai wallahi zaka ce musamman. Towa nike da shi da ya wuce ka yanzu malam. Kai amma ko baki man adalci. Saboda me? Ai da kin faɗa min da wuri kafin wannan su tafi sashi zuwa Saudiya. In ce don Allah ya roƙa min ubangiji yanzu Allah ya kaddara an fara sanya ni cikin tsaraba. Wallahi roƙa min Allah. Malam to ai ni in ma Allah ya kai ni ma na je maka. Ai kai ne tsaraban farko. Tsaraba ba? Allah malam. Tsaraba ce na samu ma wallahi. An da kibiri da rani da biyu. A'a wallahi ba wani da biyu. Ba ni da biyu. Tsakani dai da Allah ki ce ni tunda muke tsakanin mu da ki a ce kin kawo abu kaza ki ce da kar ki mance ba kwanakin ba wanke babban barkoki ba. Malam duka daina tuna baya wannan bi ya riga ya wuce. Yadda ya sarauta ba? Ka mance da wannan. Ya daina tuna baya. Wannan ya riga ya wuce. Wallahi hula ce na gani ana sai da mai kyau. Irin sakan gargajiyan nan. Ce na ce zai ko dace da kai. Wallahi shine na siyo maka ka ganta mai kyau da ita. Wallahi malam. Dai matsalan guda ɗaya ne. To ni ba kaura ba goje ba ka so min kayan yan mafarauta? Amma da na zuwa irin zubi ne irin namu na da. Shine yasa na siyo ma. Haka. Gaskiya wallahi a gaskiya na ji daɗin wannan taraba Allah ya saka da kai. Na gode malam. Ni tun da nake ma in ban da ma ranar farko da kace gashi yau ina an gwa dora mana aure da wanda farin ciki irin wannan ai na dade. Yau gashi alhamdulillah. Wallahi ka burge ni na gode. Gaskiya Allah saka da alkhairi. Amin. Sai dai da karshe ina so sanar da ke. Nemo wani ki bashi wannan hulan bani. Kin ga irin wanda nake sa. Au. Shekara 40 da ke tun da muke tsakanin mu da ke baki taba siya min hankaci ba sai yau ne da rana a tsaka saboda iya munafinci da kilaroro da cin mutunci da aba shi zaki ce ki kama wannan kice gashi sa to bari in ga ya miki ji kafin ki ga biri ya ganki ba duk wani abin da kike da sun zaki yi ba zai hana ni aure na ba zai hana ni abin da zai rama cikin gidan nan ba saboda haka magana hula ba na sa irin wannan ba kaura bane ni ba goje ba ki dauko min wani hulan saki ki san dan bori ne ni aure ne ba wanda sai yayi mallam kai wannan magana sai kai to ta kara dawo min da ita to din naji na yadda yanzu bari in je in maka abinci kai ma ka samu ka ci abinci ka kwanta ka huta abinka ko ba haka ba mallam ba shiga wannan azumi to ai baka ga mun ba to ba sai ma da baka na bude baki a hanin gidan masalinta sai na ga miki dan zan yi azumi to Allah ba dan zabota ma Allah tsakanin ni da shi sai na zo na ga miki ko a hanin gidan masalinta zaki mun gori a'a ba ko daya to wannan azumi to shikenan yawa Allah ya kai mu a sha ruwa lafiya kuma ba ran jan kwantan ba to yau ma na tuna ma ranar tsayawa na wuri ne yanda ranar nan ta fito ta koma za ta koma ga mahaliccinta haka yau zan ga dare yanzu gaba ɗaya yau ma ba za ka yi bacci ba ma ranar bacci na ne ba da sati biyu ma ba ranar bacci na bane yawa sai na ga an shiga sabon wata da ni sannan zan tsaya to amma malam banda cin mutunci na ce ka ci abinci ka ce ba za ka ci ba to yanzu wannan hular ma ai ka karba ko dan gwadawa ka yi in ji daɗi a raina a wani kanwa a kan kama na malam la karba mu wata asiri ni ai fadan Angelina da Antikes ki rufe ni da bargwanyar su ba ta iya wannan abu haba mai gidana ba ni da wani fa sai kai fa a duniyar nan da Allah ki bari ranar da Allah ya kaddara ranar mutu idan zai zama cikin likabari ne sai ki bari a samu amma in dai matakar muddin ina raye ni da wannan hula ke bari ban gaya miki in ke kin dauki wani abu me yasa ba ki mai da me shi kice ba na so bayan na riga na siyo abu ni dan Allah ko dan gwadawa kai kai ma hakuri ai hakuri ma yana sawa wai waye hakuri ne uban daura auren ki ko da jin fada ina jin tsoron fada ne yanzu malam mahaifin nawa baban daura auren ki nace to baban daurin auren na kai mishi ni ba dan sa to ni dai da abin da kake ji dai wai dai ayi fada ko ni yau dai ba za mu yi fadan nan ba
amma ni so nike ka taimake ni dan albarkar zaman da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wai ina son tabbatar miki ne cewa ni da hula hal abada. Ba za ka sa ba. Ba za a sa ba. Alƙur'an ba. Ba komai dan kayi fishi ne. Amma ko da zuwa yamma. Sace ni. Zuwa gobe. In Allah ya kai mu aika dan sa dai ka dan yawo da ita ko da zuwa kwana uku. Sace ni. Bari kawai ci gaba da wuri dina. Allah shi kara da fasi. Hula ko mai. Wallahi malam idan ka rikice kai kaman ba akwan hannu kake wallahi. Wannan ma ba sarka ne. Alƙur'an na rikice na ba sarka. Wallahi na ba sarka. To yanzu in je in dan maka girkin? A yayi ba abu da ba ta zan gaba. Ai ni na mai alƙawari. Yau nawa ma ga wata ne? Yau 17. Rabiul awal muke ko Rabiul sani? To, ai islamiyar kafi ni malam. Shi yasa ya ma na tsaya haka. Kin ga Allah ya taimake ni sai wata 17 ga wata, kin ga wata guda kenan. Ba ni ba abincinki, ba ni ba ruwan wanka, ba ni ba ke hatta Allah ya taimake ni. Wannan zan sa a share daki awakin nan zan koma da kwana. Malam to ai mata su suke yaji. Ni ban yaji ba kai ne zaka yi yaji. Ni na hada biyu ga yaji ga barkono na hada guda biyu. Na hada da yaji da barkono na kai hada citta da masoro da kanin bari. Dan Allah ka yi hakuri. Dan Allah dai malam ka yi hakuri mana. Ka dan kalle ni ma in ji daɗi mana malam. Wajen maganan hula ko na wajen maganan wannan? Duka. In kin gama ki tashi ke kadai. Malam. Nayi nan. Kan mu yi haka da kai. Malam ka fito? Na ga zan wuce masallaci. To ai na san zaka tafi mana. Amma kuma bamu karasa maganar nan ba, kuma kana so ka fita. Ai lokacin sallan bai yi ba tukunna. Ko? To wace magana ce kuma mu karasa ba? Malam maganar auren nan. Ni fa na gaya maka ban amince da wancan magana ba. To tunda kin ce baki amince ba shikenan ba. Fa ina fa shikenan. Tunda kai baka tambaye ni hujjata ba, ballantana ka saurare ni ka ji inda na dosa. Ka gani? To faɗa min me dalili? Yawwa, kaga za mu yi magana ta fahimta. Malam zo ka zauna tukunna. Dan Allah kai hakuri ka zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Kaga ita wannan yarinya. Yarinye. Mun santa, mun san halinta. Ni shawara nake baka. Yawwa. Ai ni ina son ka tambaye ni menene hujja na nake nace na to faɗa min menene hujjar da ya sanya kace ke bake da wannan auren ba na tambaye ki ni wannan hujjatawa wallahi ko kai zaka so ta kamar yaya wannan yarinyar ni da nake so ka zaba mishi ya aura wace yarinya yarinye to ita kuma waliya ba to ai yarinya mun santa mun san halinta wannan yarinya ka san wallahi ba abin da zan ce ma yan nan bata yadda ba saboda ta mai da ni tambar mahaifiyarta kin ga dai mu ba mu da wani dalili ko wata hujja sai in yaran nan sun yarda da junan su kwarai domin duk yanda zaki so ta aure shi ko kuma ni zan so ya aure ta sai fa in guda biyun nan kowannen su ya yarda kwarai da gaske to yadda za a yi yanzu ki yi kokari ki ji ta bakin ta ko ina jin ka to shin akwai wanda yake neman ta da ko ba ko amma uwaliya tana nan to mu aje ma maganan uwaliya mai maganan yarinya shin shi ya taɓa magana da yarinya cewa yana son ta zai aure ta to ita yarinyan ta san cewa yana son ta to kai ma ka kawo hanzari kin gane masa yanzu abin da za a yi malam tsakanin ni da kai muna da aiki ni in tuntuɓi yarinya ni in tuntuɓe Yahuza kai kuma ka tuntuɓe shi ni kuma in tuntuɓe in ji ya yadda ya amince kin ga biyu sun haɗu haka ne to saura biyu kuma to wani biyun kuma malam to ai aure ba sani ba ya da iyaye to ai in dai har aka samu amincewansu su suka amince da juna ai duk tamu ta iyaye mai sauki ne su ma duk da aka bi yadda shari'a ta sharranta